Jarumi Farabaz, daga shekara 1 zuwa shekaru 44 na rayuwarsa. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekara 1 a duniya, 1980. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 3 a duniya, 1982. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 4 a duniya, 1983. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 5 a duniya, 1984. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 6 a duniya, 1985. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 7 a duniya, 1986. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 8 a duniya, 1987. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 9 a duniya, 1988. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 10 a duniya, 1989. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 14 a duniya, 1993. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 15 a duniya, 1994. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 19 a duniya, 1998. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 20 a duniya, 1999. Jarumi Farabaz, yayin da yake da shekaru 21, 2000. Jarumi Farabaz, yayin da ya kammala shekaru 22 a duniya, shekara 22 a duniya, 2001. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 23 a duniya, shine 2002. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 24, shine 2003. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 25 a duniya, shine 2004. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 26 a duniya, shine 2005. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 27, shine 2006. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 28 a duniya, shine 2007. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 29 a duniya, shine 2008. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 30 a duniya, shine 2009. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 31 a duniya, shine 2010. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 31 a duniya, shine 2010. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 32 a duniya, shine 2011. Jarumi Farabaz, yayin da ya cika shekaru 32 a duniya, shine 2011 again. Jarumi Farabaz, yayin da ya cike shekaru 33 a duniya, shine 2012. Jarumi Farabaz, yayin da ya cike shekaru 33 a duniya, shine 2012. Jarumi Farabaz, yayin da ya cike shekaru 34 a duniya, shine 2013. Jarumi Farabaz, yayin da ya cike shekaru 34 a duniya, again shine 2013. Jarumi Farabaz, yayin da ya cike shekaru 35 a duniya, shine 2014. Jarumi Farabaz, yayin da ya cike shekaru 35 a duniya, shine 2014 again. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 36 a duniya, shine 2015. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 36 a duniya, shine 2015 again. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 37 a duniya, shine 2016. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 37, shine 2016. Jarumin naku Farabaz, lokacin da ya kai shekaru 38 a duniya, shine 2017. Jarumin naku Farabaz, lokacin da ya kai shekaru 38 a duniya, shine 2017. Jarumin naku lokacin da ya kammala shekaru 39, shine 2018. Jarumin naku a lokacin da ya kai shekaru 39, shine 2018. Yayin da jarumin naku Farabaz ya kai shekaru 40 a duniya, shine 2019. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 40 daidai a duniya, shine 2019. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 41 a duniya, shine 2020. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 41 a duniya, shine 2020. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 42, shine 2021. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 42 a duniya, shine 2021. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 43 a duniya, shine 2022. Jarumi Farabaz, yayin da ya kai shekaru 43 a duniya, shine 2022. Jarumin naku Farabaz, yayin da ya kai shekaru 44 a duniya, shine 2023.
jarumin ku Farbaz yayin da ya kai shekaru 44 a duniya shine 2023. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 45 a duniya shine 2024. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 45 shine 2024. Jarumi Farbaz daga shekara 1 zuwa shekaru 44 na rayuwarsa. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekara 1 a duniya 1980. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 3 a duniya 1982. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 4 a duniya 1983. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 5 a duniya 1984. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 6 a duniya 1985. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 7 a duniya 1986. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 8 a duniya 1987. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 9 a duniya 1988. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 10 a duniya 1989. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 14 a duniya 1993. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 15 a duniya 1994. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 19 a duniya 1998. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 20 a duniya 1999. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 21 2000. Jarumi Farbaz yayin da ya kammala shekaru 22 a duniya shekara 22 a duniya 2001. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 23 a duniya shine 2002. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 24 shine 2003. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 25 a duniya shine 2004. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 26 a duniya shine 2005. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 27 shine 2006. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 28 a duniya shine 2007. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 29 a duniya shine 2008. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 30 a duniya shine 2009. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 31 a duniya shine 2010. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 31 a duniya shine 2010. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 32 a duniya shine 2011. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 32 a duniya shine 2011 again. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 33 a duniya shine 2012. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 33 a duniya shine 2012. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 34 a duniya shine 2013. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 34 a duniya again shine 2013. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 35 a duniya shine 2014. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 35 a duniya shine 2014 again. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 36 a duniya shine 2015. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 36 a duniya shine 2015 again. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 37 a duniya shine 2016. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 37 shine 2016. Jarumin naku Farbaz lokacin da ya kai shekaru 38 a duniya shine 2017. Jarumin naku Farbaz lokacin da ya kai shekaru 38 a duniya shine 2017. Jarumin naku lokacin da ya kammala shekaru 39 shine 2018. Jarumin naku a lokacin da ya kai shekaru 39 shine 2018. Yayin da jarumin naku Farbaz ya kai shekaru 40 a duniya shine 2019. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 40 daidai a duniya shine 2019. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 41 a duniya shine 2020.
Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 41 a duniya shine 2020. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 42 shine 2021. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 42 a duniya shine 2021. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 43 a duniya shine 2022. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 43 a duniya shine 2022. Jarumin naku Farbaz yayin da ya kai shekaru 44 a duniya shine 2023. Jarumin ku Farbaz yayin da ya kai shekaru 44 a duniya shine 2023. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 45 a duniya shine 2024. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 45 shine 2024. Jarumi Farbaz daga shekara 1 zuwa shekaru 44 na rayuwarsa. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekara 1 a duniya 1980. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 3 a duniya 1982. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 4 a duniya 1983. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 5 a duniya 1984. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 6 a duniya 1985. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 7 a duniya 1986. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 8 a duniya 1987. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 9 a duniya 1988. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 10 a duniya 1989. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 14 a duniya 1993. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 15 a duniya 1994. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 19 a duniya 1998. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 20 a duniya 1999. Jarumi Farbaz yayin da yake da shekaru 21 2000. Jarumi Farbaz yayin da ya kammala shekaru 22 a duniya shekara 22 a duniya 2001. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 23 a duniya shine 2002. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 24 shine 2003. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 25 a duniya shine 2004. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 26 a duniya shine 2005. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 27 shine 2006. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 28 a duniya shine 2007. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 29 a duniya shine 2008. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 30 a duniya shine 2009. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 31 a duniya shine 2010. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 31 a duniya shine 2010. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 32 a duniya shine 2011. Jarumi Farbaz yayin da ya cika shekaru 32 a duniya shine 2011 again. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 33 a duniya shine 2012. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 33 a duniya shine 2012. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 34 a duniya shine 2013. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 34 a duniya again shine 2013. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 35 a duniya shine 2014. Jarumi Farbaz yayin da ya cike shekaru 35 a duniya shine 2014 again. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 36 a duniya shine 2015. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 36 a duniya shine 2015 again. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 37 a duniya shine 2016. Jarumi Farbaz yayin da ya kai shekaru 37 shine 2016. Jarumin naku Farbaz lokacin da ya kai shekaru 38 a duniya shine 2017.
Jarumin naku Farabaz lokacin da ya kai shekaru 38 a duniya shine 2017. Jarumin naku lokacin da ya kammala shekaru 39 shine 2018. Jarumin naku a lokacin da ya kai shekaru 39 shine 2018. Yayin da jarumin naku Farabaz ya kai shekaru 40 a duniya shine 2019. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 40 daidai a duniya shine 2019. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 41 a duniya shine 2020. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 41 a duniya shine 2020. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 42 shine 2021. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 42 a duniya shine 2021. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 43 a duniya shine 2022. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 43 a duniya shine 2022. Jarumin naku Farabaz yayin da ya kai shekaru 44 a duniya shine 2023. Jarumin ku Farabaz yayin da ya kai shekaru 44 a duniya shine 2023. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 45 a duniya shine 2024. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 45 shine 2024. Jarumi Farabaz daga shekara 1 zuwa shekaru 44 na rayuwarsa. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekara 1 a duniya 1980. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 3 a duniya 1982. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 4 a duniya 1983. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 5 a duniya 1984. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 6 a duniya 1985. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 7 a duniya 1986. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 8 a duniya 1987. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 9 a duniya 1988. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 10 a duniya 1989. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 14 a duniya 1993. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 15 a duniya 1994. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 19 a duniya 1998. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 20 a duniya 1999. Jarumi Farabaz yayin da yake da shekaru 21 2000. Jarumi Farabaz yayin da ya kammala shekaru 22 a duniya shekara 22 a duniya 2001. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 23 a duniya shine 2002. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 24 shine 2003. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 25 a duniya shine 2004. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 26 a duniya shine 2005. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 27 shine 2006. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 28 a duniya shine 2007. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 29 a duniya shine 2008. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 30 a duniya shine 2009. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 31 a duniya shine 2010. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 31 a duniya shine 2010. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 32 a duniya shine 2011. Jarumi Farabaz yayin da ya cika shekaru 32 a duniya shine 2011 again. Jarumi Farabaz yayin da ya cike shekaru 33 a duniya shine 2012. Jarumi Farabaz yayin da ya cike shekaru 33 a duniya shine 2012. Jarumi Farabaz yayin da ya cike shekaru 34 a duniya shine 2013. Jarumi Farabaz yayin da ya cike shekaru 34 a duniya again shine 2013. Jarumi Farabaz yayin da ya cike shekaru 35 a duniya shine 2014.
Jarumi Farabaz yayin da ya cike shekaru 35 a duniya shine 2014 again. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 36 a duniya shine 2015. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 36 a duniya shine 2015 again. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 37 a duniya shine 2016. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 37 shine 2016. Jarumin naku Farabaz lokacin da ya kai shekaru 38 a duniya shine 2017. Jarumin naku Farabaz lokacin da ya kai shekaru 38 a duniya shine 2017. Jarumin naku lokacin da ya kammala shekaru 39 shine 2018. Jarumin naku a lokacin da ya kai shekaru 39 shine 2018. Yayin da jarumin naku Farabaz ya kai shekaru 40 a duniya shine 2019. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 40 daidai a duniya shine 2019. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 41 a duniya shine 2020. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 41 a duniya shine 2020. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 42 shine 2021. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 42 a duniya shine 2021. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 43 a duniya shine 2022. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 43 a duniya shine 2022. Jarumin naku Farabaz yayin da ya kai shekaru 44 a duniya shine 2023. Jarumin ku Farabaz yayin da ya kai shekaru 44 a duniya shine 2023. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 45 a duniya shine 2024. Jarumi Farabaz yayin da ya kai shekaru 45 shine 2024.